furniture dome. Exactly. Yana irin tamu ce masu kunne biyu. Ka zai yadda lissafin yake yanzu a duniya, iya kudinka iya shagalin ka ko? In a da ta kace zai kalla a fim. Wato ka kalli kayan za ka gani babu irin amaren nan ne wanda ake cewa ‘ya'yan mama da baba su ake ƙarƙarewa a kai. Na dame ku a buɗe ko mai canza waje ko ku ce kayan kaɗan ne. Ga abubuwa wani gado nan. Ya san kai ma dai in ka auri yarinya ta zo ma da wannan gadon ka san da gidan waye. Ayyo Allah, wannan sai na kai ta gida ni ma ta ce daidai ni. Lissafi ne fa alaji, ka nemi kuɗi. Amma sarakunan manya-manya ba. Irin ɗan na shan tiɗin nan ne ko? Na harka ce iya harka alaji. Amma ko aure kai aka ce an ka amarya kana shigowa ka ganta da wannan, to ka san auren irin mutu kara wannan ne wanda zai daɗe ba zai yi ba. Nan kaɗan kuka gani idan na koma inda na baro kaga lissafi ne iya lissafi. Kuma abin da zai ba ka mamaki akwai sanki ba. Na tsara zan ji daɗin su. Wannan za su yi namu ne. Kada in cika ku da kai. Kaga wata ciliya. Aha. Sai da kuɗi ake rayuwa. Wallahi diyar da za a yi da kai ka yi kuɗi amma ka tabbatar dai halak ɗin da kake ci. Duk yadda za ka roƙo kuɗi ka ji ka saki ana roƙon kuɗi ka roƙi karatu kawai. Ka roƙi kuɗin ka roƙi karatu, za ka fi jin daɗin duniya. Kada in ka zo ta gida kaga wannan kujerar to ba daɗewa za ka yi. Kawai ka zo ne a magana ta kai ka tashi ka tafi. Ka ganta ba mata a zauna a daɗe ba ce. Jeru ne na isa malam da gadaje na isa da kayan fittings kala-kala, kayan supreme suwaye in ka kalla a daji. Lissafi ne dai kawai.